alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV. Wanda ni Baraka Mahmud Adam Sangabata. Ƙungiyar Tijjaniya Muslim Society of Nigeria reshen ɗaliban kwalejin kimiyya da fasaha Bajoga da ke ƙaramar hukumar Funagai jihar Gombe suka gabatar da taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in ji wakilin Muhammad Adam. Taron sun gabatar da shi ne a cikin babban masallacin Juma'ar kofar Fadar Sarkin Funakai mai martaba Alhaji Abubakar Muhammad Koyiranga na biyu, wanda ya sami halartar dimbin jama'a maza da mata, manya da ƙanana, daga manya da ƙananan makarantun boko. A hirarsa da Almizan TV, shugaban ƙungiyar Tijjanawan kuma jagoran taron, kuma da Adamu Usman Yahaya Akko, yace sun gayyato manya-manyan cehunai da iyayen ƙungiyar tasu domin gabatar da jawabai kan makasudin taron na sanin tarihi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma da dama sun sami halarta tare da gabatar da jawabansu masu albaraka. Daga cikin cehunai akwai wakili daga zawiyar Shehu Muttaka Modibbo Tukur, wato Sheikh Tijjani Sheikh Umar Titi, sai sauran manyan cehunai da baƙin da Almizan TV ta shaidi halartar su. Akwai irin su Sheikh Dr. Hafiz Sheikh Adamu Misra na faɗa, Sheikh Ali Garkon Musulunci Bajoga, sai Khalifa Mariga Sheikh Hassan Dan Gambo mai rumbun ƙwami Bajoga, sai wakilan Sarkin Funakai irin su Alhaji Aliyu Ɗarrimin Funakai da Alhaji Muhammadu Mabuɗin Funakai, sai Sarkin Bajoga Alhaji Abubakar Muhammad, sai iyayen ƙungiyar da malamin ɗaliban makarantar polling, Comrade Adamu Bello na ɓangaren Electrical Engineering Department, sai Malam Ali Yahaya Ashaka, Malam Muhammad Haruna Guidance and Council da dai sauransu. Comrade Adamu Usman ya ƙara da shaida Almizan TV cewa ana shirya maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne a don akwakwafa tunani da shahar da al'umma tarihin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kan ɗabi'unsa, irin haƙurinsa, alherinsa, tausayinsa, ibadarsa, haɗaka al'ummarsa, jihadinsa, kamar yaƙuƙuwansa, nema da zamantakewar aurensa da iyalansa da sauran al'ummarsa baki ɗaya. Mu kuma sai ya zama abin koyi a gare mu da rayuwarmu a dunƙule. Da ƙarshe, Comrade Adamu ya yi godiya da jinjina ga Almizan TV da ta yi tattakin halartar taron nasu domin yaɗawa sauran mutanen da amsa kowa, wato sifika ba ta isa gare su da ma duniya baki ɗaya. Sannan ya ƙara miƙa godiyarsa ga shugaban makarantar polling Dr. Aliyu Muhammad Gadam da ya ba su damar shirya taron a ƙofar mai martaba Alhaji Abubakar Muhammadu Koyiranga na biyu, da sauran malamai, wato lecturers da suke koyar da su darussa daban-daban domin samun nagartattu kuma ingantattun ɗalibai da za a yaye su taimaki al'umma da kawo cigaban ƙasa baki ɗaya. An yi taron an kuma tashi lafiya, kowa ya koma gida lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Adam, Almizan TV daga Bajoga jihar Gombe daga gabashin Najeriya. An gabatar da hawan gargajiya na hoturin limawa. Hawan limawa wani hawa ne irin na sarakai da ake gabatar da shi duk shekara a unguwar hoturin limawa da ke birnin Kano. Wakilinmu Jafar Mustapha Sarina na ɗauke da ƙarin bayani game da wannan hawa. Hawan limawa wani hawa ne irin na sarakai da ake gabatar da shi duk shekara a unguwar hoturin limawa da ke birnin Kano. Shi dai wannan hawa an daɗe ana gabatar da shi a wannan unguwa. Na tambayi wani dattijo a unguwar, ya shaida min cewa wannan hawan tsohuwar al'ada ce ta unguwar, kuma su ada suna kiransa da hawan dokin kara. Sakamakon zamani ya sauya, matasa suka maida hawan na zamani ya koma hawan limawa. A da hawan ana yin sa ne akan dokin kara, amma yanzu ana yi ne akan motoci na alfarma da dawakai. Shi dai wannan hawan yadda ake yinsa, matasa suna fitowa tawaga-tawaga. Akwai tawagar sarkin limawa wanda yana tare da fadawansa, da 'yan tauri suna wasan mafarauta, masu bindigar Bauchi suna harbawa, ana busa sarki algaita, ana yi masa waƙe kala-kala da kirari. Sauran tawagar sun haɗa da gwamnan limawa, 'yan majalisar limawa, da ministoci da kwamishinonin limawa, masu shiga yarwa da masu shiga kala-kala ta birgewa. Shi dai wannan hawa ana zaga iya unguwar hoturar limawa ne kadai. Al'ummar unguwar ta limawa sun fito bakin titi, yara da manya, maza da mata, suna kallo, kowa yana yaba tawagar da ta birge shi.
karshen rahoton kenan. Jafar Mustafa Sari da Almizan TV daga Kano a tarayyar Nigeria. Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizullah sun gabatar da bikin Maulidi Shahid Kasim Umar Sokoto wanda aka gudanar a mahallin Husainiya Imam Mahdi alaihi salam. Wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman na dauke da sauran labarin. An fara taron ne da gabatar da wasu yan uwa su biyu waɗanda suke ɗalibai ne a Fudiya tun a lokacin da Shahid Kasim Umar yake malamin makarantar Fudiya Abdul Nasir da kuma Bilal mai nasara. Waɗanda suka bayyana Shahid Kasim Umar da cewa ya bada muhimmiyar gudunmuwa ga ci gaban makaranta da kuma ɗalibai. Abdul Nasir ya bayyana Shahid Kasim Umar da cewa shine ya ɗauki nauyin karatun su da kuma wasu ɗalibai da kuɗaɗensa, inda yakan biya musu kuɗin makaranta, uniform, wasunsu ma shi yake musu sayayya ya tura su makarantun nan kwana. Shiko Malam Muktar, wanda aboki ne ga Shahid Kasim tun a lokacin shekarun ƙuriciya har ya zuwa lokacin da Shahid ya koma zuwa ga rahmar Ubangiji, ya bayyana Shahid Kasim Umar da cewa shi mutum ne na musamman wanda ni dai ban taɓa ganin mutum irinsa ba tun a shekaru sama da 45 da suka gabata. Ya ƙara da cewa ya kasance tun muna ƙananan yara yake da ɗabi'u irin na manyan mutane, kuma shi shugaba ne wanda abinsa baya haɗaka da shi, domin yakan taimaka ma dukkanin abokansa su warware wasu daga cikin matsalolinsu na gida ko kuma na makaranta da kuɗinsa. Ya ce, hasali ma shi ne sallar aure na, domin a lokacin da muka isa aure ya ji ni shuru, sai ya ce ya labarin aure, sai na ce masa akwai wasu abubuwa da ban kammala ba, sai ya ji ya haɗa mini kayan aure, ya haɗa da naira 10,000 na wancan lokacin. Ya ce, to ga wannan a je a fara magana aure. Wanda kuma bayansa shine ma ya yi mini aikin gidan da nake ciki duk a cikin aljihunsa. Malam Muktar ya ce, haka kuma wata rana ya ce da ni, Malam Muktar ya kamata ka koma makaranta. Kuma a dalilinsa, a ranar ta farko na samu wasu littafai kamar guda 5 muka je makaranta tare, wanda a dalilin haka ne na samu abin da na samu na karatu. Da ƙarshe Malam Muktar ya yi addu'ar rahama ga Shahid Malam Kasim Umar nan tawai, kuma ya yi addu'a cewa Allah ta'ala ya yi mana ƙarshe irin nasa. Da ƙarshe wakilin ƴan uwa musulmi na garin Sokoto Sheikh Sidi Manir mai nasara ya bayyana Shahid Kasim Umar da cewa mutum ne wanda ba wani ɗan uwa a Sokoto wanda bai amfana da wani abu daga cikin alherin da Shahid Malam Kasim Umar ya kawo a garin na Sokoto ba. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Haka ma duk a Sokoton ƴan uwa musulmi almajiran Sheikh sun gabatar da muzaharar Free Zakzaki da ta karaɗe birnin na Shehu. Ga Abubakar Usman ya dawo da wannan rahoton. A ranar Juma'a da misalin karfe 9 na safe ne, ƴan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Kuba Al-Zakzaki na yankin Sokoto suka fito domin nuna rashin amincewarsu da ci gaba da tsarewa da gwamnatin tarayyar Najeriya take ma Sheikh Ibrahim Yakubu Al-Zakzaki da mai ɗakin sa Malam Hazina. Yan uwa musulmin waɗanda suka hito daga sassa daban-daban na yankin Sokoto sun hito ne suna ɗauke da hotuna da kwalaye waɗanda suke ɗauke da rubutun cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin General Buhari ta bi umarnin kotun tarayyar Najeriya da ke Abuja, wacce ta bada umarni a sake shi kuma a biya shi diyyar kuɗi da shi da mai ɗakin zahar kuɗi har naira miliyan 50. A jawabinsa, wakilin ruwa musulmi na yankin Sokoto Sheikh Sidi Manir mai nasara ya yi kira da kakkausar murya da cewa ya kamata gwamnati ta bi umarnin kotu ta saki wannan shehin malami da mai ɗakin sa. Ya ƙara da cewa yanzu haka sun shirya za su ci gaba da wata shari'a inda za su sake kawo wata shaida ta ƙarya wacce suke yi a garin Kaduna. Sheikh Sidi Manir mai nasara ya yi Allah wadai da irin halin rashin tsaro da wannan ƙasa take ciki, inda ya bayyana yadda mahara suke ɗauke ɗalibai a makarantunni daban-daban ba tare da gwamnati ta ɗauki wani mataki ba. Ƙarshen rahoton kenan. Almizan TV, Abubakar Usman daga Sokoto, Arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Da wannan rahoton shirin namu na wannan makon ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Baraka Mahmud Alam nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani makon. Bissalam.